Bara mu sake komawa ƙasar Tanzania, inda a shirinmu da ya gabata muka kawo muku labarin wata budurwa mai suna Hanifa Sa'idi da angonta ya sake ta awanni 2 da ɗaura aurensu saboda ya zarge ta da cin amanarsa ta hanyar yin soyayya da wani alhalin kuma an yi musu baiko. Kuma ta ɓoye masa bata faɗa masa ba, sai a ranar ɗaurin aurensu ne wani a can gefe ya tsegunta wa ango, shi kuma ango ya ga ba zai iya zama da ita ba sai ya sake ta tun kafin ma ta tare. To a wannan rana kuma wani abin mamaki ne ya ƙara faruwa a ƙasar ta Tanzania. Meet the sleepless man of Tanzania. Nan a wani ƙauye ne mai suna Kibara. In Kibara village in Tanzania, we found this extraordinary man. Inda aka samu wani matashi da ya shafe shekara 8 cif bai yi bacci ba. This man hasn't slept for 8 years. Wannan abin mamaki na kwance ya faɗi ya ɗaurewa likitocin ƙasar Tanzania kai matuƙa, inda suke tunanin anya kuwa hakan yana iya faruwa. Even doctors can't believe his condition. They think it's impossible. A cewar rahotanni, ƙwararru a ɓangaren bincike sun gano cewar babu wani mahaluki ɗan adam a doron ƙasa da zai wuce kwana 11 bai yi bacci ba, sannan kuma ya iya motsa jikinsa. Science says it's almost impossible to go more than 11 days without sleeping. A tarihin ɗan adam dai a duniya, In the history of mankind, wanda aka taɓa samu a duk duniyar da ya ɗauki tsawon lokaci bai yi bacci ba, the only other person to spend long without sleeping shine wani mutum, Mr. Thain Doc, is Mr. Thain Ngoc ɗan asalin ƙasar Vietnam, from Vietnam. wanda ya shafe sama da shekara 40 bai yi bacci ba. Sai kuma a ƙarshe aka gano cewa zazzaɓi ne mai zafi ya kama shi. To amma idan zazzaɓi ne sai ya ɗauki shekaru 40 ana yinsa ba tare da warkewa ba, Allah ne dai kaɗai ya san uwar ƙuda, ba ruwana. To amma gashi wani matashi a ƙasar Tanzania da yake neman kafa tarihi a ƙasar, wanda kuma zai zama na biyu a duniya, mai suna Isa Sa'idi. Kwa majina naitwa Isa Saidi. Dan shekara 27 da haihuwa a duniya. I am 27 years old, Kuma yana rayuwa ne a ƙauyen Kibara shi da iyayensa. and I live in Kibara with my parents. Ya ce kalau yake kuma bai ɗauki rayuwa da zafi ba. My life is normal in many ways. Sai dai abin da ya zama abin tambaya a gare shi da sauran mutanen Tanzania shine me yasa ya ɗauki tsawon shekara 8 bai yi bacci ba, ko da kuwa gyangyaɗi ne. But there's one thing that sets me apart. I haven't slept in 8 years. Shi dai Isa Sa'idi tun shekarar 2016, It all began in 2016. kimanin shekara 8 kenan bayan ya tashi daga aikin leburanci kuma ya gaji sosai, sai ya koma gida don ya ɗan kwanta ya bacci. Ready to go to bed. Shi kenan fa sai baccin ya ƙi zuwa tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu nan. However, he couldn't fall asleep even for a second. Kwa mara ya kwanza nakumbuka A nan ne matashin bayan baccin ya ƙi zuwa a ranar farko, The problem continued from the first day ya jira rana ta biyu don ma ya ƙi zuwa, to the second and the third, a rana ta uku ma ya ƙi zuwa. and I waited to see if I would sleep, but it never happened. A nan ne fa 'yan uwansa suka ɗauke shi zuwa asibiti don gano abin da ya hana shi yin bacci. Issa's family took him to numerous clinics and hospitals where doctors thoroughly examined him. Sai dai fa ana iya hango Isa Sa'idi a faifan bidiyo yana ta hamma, amma dai a ƙarshe haka zai tashi bai yi bacci ba. tulifika hospitali tukapima maji. Daga ƙarshe dai likitocin ƙasar ta Tanzania da iyalansa da iyayensa sun nemi sauran al'umma da ko suna da wata shawara da za a bayar ko kuma taya matashin addu'a. All we can do now is pray and ask God to intervene and provide a solution. Dan dai ya samu ya ɗan rintsa kamar yadda mahaifiyarsa Malama Halima ta buƙaci hakan. Mimi naitwa Bi Halima. Huyo ni mwanangu. We have tried everything, every possible hospital and every possible doctor, but nothing has worked. Mpaka hapa nilipofikia baba. Halima mahaifiya ga Isa ta ce ganin ɗan nata a wannan yanayi yana karya mata zuciya. Seeing him like this breaks my heart. To ko a nan Najeriya akwai wata shawara da 'yan ƙasar nan za su bayar don ceto Isa Sa'idi daga wannan damuwa ta rashin barci tsawon shekaru 8. Ga Salisu Hussein Usman ya tattaro ra'ayin wasu daga cikin mutanen na Najeriya. Tunda likitoci sun tabbatar lafiya lau ike ba wata damuwa a tare da shi na wata kwakwalwa ko na wani ciwo, to kaga mu a nan abin da zamu ce daɗi ne hana shi wannan bacci. Mu kuma a nan mu ne nan ka kasa bacci ko kwana 5 ne, ai kaga yunwa ce. To mu nan a mu ai mu ba muke fama da ita mu yanzu a nan a Najeriya. Kana ganin yanzu daɗi sai hana mutum ya bacci tsawon shekara 8? Daɗi zai hana ka bacci
tun daga shi likitoci sun yi awo sun ce kalau iki ko ba shi da wata damuwa ta wani abinci ko tashi hankali ko wani abu daban. Sunana Usman Abdullahi. Zai iya zama halitta ne amma a ce mutum ya shekara har 8 ba tare da ya bacci ba ai kaga da matsala sosai ma. Yanzu kai a ce a karan kai yanzu kai kwana za ka yi kwana 2 baka bacci ba kai za ka iya yi a ni da ɗaya ma ba zan iya ba ni da nake bacci ko ni bacci na iya Obama da mamaki wannan abun wallahi kawai dai sai dai a ce halitta amma ni dai gaskiya akwai wani tela ma da na sani an ce sati ɗaya iya aikin sallah bai rinsa wallahi bayan sallah da ya fara da lafiya Allah ya mutuwa kuma duk sanadiyar wannan baccin da ya tara kansa ne ko dai a kai shi wani guri mai daɗi sai guri ya huta ko Allah zai sa ya bacci ko a kai shi wata ƙasar inda dai Tanzania sai lahaula a kai shi wata ƙasar ya je ya sarara ko kuma a samun shi a mai dukan kawuka a ragargaje shi kawai a sumar da shi in aka sumar da shi shine hanya mafi sauki kowa irin aikin da yake na leburanci a samu bulo a sakan ma'aka wanda dai za a ba shi hutun da dole sai ya bacci in kuma aka kashe shi gaba ɗaya ai ba za a yi mai yanda zai mutu ba yanda